shi yasa a rayuwar al'ummar musulmi ta duniya babu wanda ya kai kwanciyar hankalin musulmi, babu wanda ya kai tsabtar musulmi, babu wanda ya kai sa'ada jin daɗin zuciya na musulmi. kana iya zama ba musulmi ba ka zama mai arziki, amma musulmi sun fi ka jin daɗi. kana iya fin musulmi ilimi irin wannan na sanin duniya da abin da ke cikinta, amma musulmi sun fi ka hankali. sannan babu wanda da aminci a zuciyarsa kamar musulmi. dalili saboda karanta fatiha, kamar yadda muka ji kul a'udhu bi rabbil falaq da bi rabbin nas, mu'awwidhatani ne, garkuwa ne ga rayuwar dan adam. haka fatiha garkuwa ce, fatiha tana gaba gare su. ba ni zaton akwai wani abu duniya wanda Allah ke son a karanta kamar fatiha, ba ni zaton akwai shi, kai babu shi. ku tambaye ni dalili mana. saboda babu wani abin da Allah ya umarni ana karantawa da yawa kamar fatiha. yanzu ka ɗauki musulmi a yau, rayuwar mu ta yau, wanda ana kiyasin yawan mu ya kai miliyan 2000. cikin wane ne bai karanta fatiha? sau nawa muke karanta ta? mai raunin musulmi shine wanda yake sallar farilla ko ya yi raka'ata alfijir, ya yi shafa'i da witiri. in ka hada ya yi raka'a 22, kowace raka'a tana da me? tana fatiha a cikinta. idan ka buga wannan 22 sau mutum biliyan 2, a kullun kenan sai mun karanta fatiha sau biliyan 44. in ka buga wannan a watan ramadana kawai mun karanta fatiha sama da tiriliyon 1 da biliyan 300. wannan average ƙasa-ƙasa kenan. ka daina maganar na filfili. yanzu tarawihin mu kaɗai ta duniya mun karanta a watan ramadan, wance za mu karanta sama da fatiha tiriliyon 1 da biliyan 300. faɗa min wani littafi duniya da yake karanta haka. faɗa min wani document ko wani kundi ko wata addu'a wanda ake yi ma wannan karatu, akwai shi? don me Allah ya ce mu yawaita karanta ta haka? domin fatiha ce fi halfat'u, mabuɗin duniya ce, mabuɗin alherin duniya ce.